tambaya zan ma kana ji tambaya zan ma ba wai wani abu ba kana ji wani tambaya zan aksi ke uwar gida in kika ƙara rike min jaka sai na fasa me ke to in yi hakuri akan ya talla cika min jaka haba baby dan Allah mu da kai hakuri wallahi ba zan hakura ba ke ma uka ce ina ce nan kasar ta cankula koca kina ganin wahalar da muke sha dan Allah baby kai hakuri mana haba tunda su nake baka hakuri wallahi sai na tafi ni na ga miki Nijar zan tafi dan Allah kai hakuri mana baby haba baby uba kin kika ƙara ce baby yana ci uwarki ni ta zan tafi na ce miki kasar da ta mace cankula koca kina gani abinci yana wuya dan Allah kai hakuri haba baby kina ganin shugaban kasar mu na cankula koca yana cewa mu dawo kwace mu dawo kashe junan mu sa abinci dan Allah kai hakuri a wallahi Nijar zan je saboda ki ga yadda janar Baba Abdurrahman Chadi ya gyara kasarsa ga lakol ga ekol ake ce ko menene suke cewa ga kamaratu ga sojoji ga wane ne an gyara kasar Nijar yanzu ban Allah ne yadda ya tashi kasar nan kice wani yamu an ji hakura to baby yanzu ya zan yi ga yara ka bar mu idan ka tafiya zan yi Allah ya tsiro yaran idan tafi Nijar kice wani in ta biya haba baby dan Allah kai hakuri mai dan Allah kai hakuri wallahi Nijar ta fi min yaran nan ke ta ga miki me solution idan na sake ki aiki ka tafi gidan ubanki shikenan sai tafi Nijar da faran kafa in shiga da dama ina shiga za kunna mun taken Nijar turu ta warku sai ina ana samun zan dinka jajijowa saboda na zama dan kasa yanzu kina ji ta kunnan ki ga miki magana ba wanda zai ji na sake ki saki uku mu na mutu fita shegiya na sake ta Nijar na nufa na nufi Nijar saboda kun san me yasa ake wannan wasa gaskiya Nijar tana burge ni tun bayo ba saboda shugaban ƙasar ku adali ne babban mutum ne yanda ya gyara ƙasarsa jarumi shi kadai ne wanda a wannan lokacin ya yi juyin mulki ko kyankyasa wallahi bai mutu ba an yaka ko ba yaka ba to ta Allah ku tafa janar Baba Abdurrahman Chadi ta Allah ku tafa janar Baba Abdurrahman Chadi to shi kenan ke taso me wata kike zama dokin nan taso wa kafin mu fara sai mun yi interview yawa bara duba ga wa na sani yawa oga a dan Allah karka ku rike mushi ku kawo mushi filin nan wallahi sai a kawo mushi ku tsine yarinya ta bi tasha zan tsine yarinya ta bi tasha zan tsine musu to wallahi zan zuba musu kasa a kawunan su ko can ku ta hada nan duk matan nan ku jere a nan gurin ku taru kai ba fa taiwa ne a yagar a haba MC ya kake abu kamar ni ne matan nan duk sada a nan gurin gaba ɗaya matan nan karku dole ne da aka muku kowace talahu producer kana ganin MC nan da shi shigi yadda ka san ƴaƴan shi mata na ne fa yake haka fito wata MC ko ne ma fito wata MC to matan nan duk kusa guyo ku a ƙasa ina ba shi dan anti to da Allah ai ba na jin ku kwata ina ba shi dan anti to zan fara hukunci a nan gurin idan kuna kaunar wannan yarinya ita ce mata ta ce ita ma idan na irga goma ba a zo an kai wannan sakon ba idan na irga ɗaya zuwa goma zan zuba mata a wannan kaya ni ruwa kaya wani kasa yake zuba biyu a wani kasa yake zuba hudu mata da masoya gandun ya ji sanyi shida ba ka mun sako ba bakwai takwas ba ka mun sako ba tara goma kai ka sako ba an kawo sako ko ba to an kawo magana ta biyu kun taimake ta Allah ya bace ta magana ta biyu ga ta nan mutu kanta ɗaya shi jan yi da shabarin sauri ta rinka haƙuri bata haƙuri ne kun ka bayar da haƙuri bata kawo ɗaya shi an ba da goma ta ma ko bata ba bata mishi ba iya daga Kano nawa na kashe na a goma za a kawo ni Kano ne daga Kano zuwa nan producer ya ce kai dan anti kusan 100 ka kashe to ƙarya kake producer ban da ƙarya wanda ya rike banga an kai baradi wa kasar da daya zuwa 20 biyu goma aka bada uku goma ba wata ba sai ta shaƙa sata hudu ba a zuba mata ba biyar to kai zan zuba mata kai ba ta da masoya shida
bakwai, takwas, tara, kai wannan yarinya karba ta 10, 11, 12, 13, 14. Na tsaya ina jiran ka. Tsaya. Kodi Alhaji Naira yayi yake tsaya. Yace na tuban da gaggawa. ta a hakuri Na hakura Alhaji ya ta. suna nan za su zo a hakuri To, taso 15. kai Alhaji Tanki ya ce a tsaya. 15 ba nake da 15. jika 20 ya kamata To wata yarinya Allah ba ce ki mu gaisa da hannun dama ai Allah ya yawwa kin naga kanki wallahi a baki zan sa miki. Kaya 20 da zan kirga. 2, 3, 5 kai wanda har da ba ta da masoya 6, 7. inda da gani ina ba ta fita ma Bata mun ba. kai Iya kudin kiwo ta ɗaya. kuma Kin manke ya ban shawara. ban ja muku ba To ɗan biya ba ya ce wa kiwa. Kuka a ɗau da ta 9 ko 10. da hori da haka ne muka samu daga hori muke ɗauka abu 11 to haka ne. mana 12, aha 13, ba mata kai ba mata 14. Bara ƙara kasar 15. kai mara ta mun zo ka Duba mai 16, 17. A'a ba a kan ta nake ba yan shi don da haɗa ba. An fi ta ya ta ma. Kale ta. 16, 17 ba zan kyale ta ba sai kawai ta kyale ta da kai sai da muka ta sai da muka ta kai ka go ta yadda ka san yanzu na aure ta ta wani salika sai ta tika ki zan yi da yashi. 20 zan girga wallahi wannan kasuwar yadda kuke ta zancen ta gidan nan idan ba a zuba mata ba wallahi fitu zan mata dan ita sai ka ko kai gurgi mama. 20 zan girga kai sai ba ba zan girga 20 ba sai ba zan girga wallahi sai ka sai zaki sha kije ne biyu zaki sha kasa 3, 4, 5, 6 a biyar yake 7 dawo 5 8 a bakin dawo 5 take harra kai ta take kai ta dubu 10 kai ta dubu 10 take 11 wallahi ya sai ka ya kace banza kana banza yake a ya guri a kai ta ki duba mun kudin nan na kamar na gidan mu ne nana namu ne Allah ƙara arziki amma duk da haka ba so ba 12 a 12 ba nake fa idan na ga 15 wallahi zan bada tumu 12 kada ku 14 kada kai ta koya lissafi kada kai ta koya lissafi to na hakura na rage 10 ya take 12 gobe 10 na wanda ya rike zuba a baki zan sa mata in ba kana mishi ni zai to nawa nake so a bani in kana kishin ta magana da ya ce man ya ce titi an bada su da kasa ya ke alalar sakin lale an ce sai an sake wasa in man magana sun ce sai an sake wasa ya ce a sake lele fita ya ce a sake lele a kan da kadar jawa mana kan da kadar gurin kawa kun ba so a fito ne na da kan wanda ya kun ba so a tana lafiya kowa zan kirga 15 1 2 3 15 fa nace 4 5 6 ko ba kuma 7 8 ni da 15 nace wallahi mutum zan mata tara ke anya kina da farin ciki a gidan nan 10 ban bulalan nan ban ni na saka to shi kenan bara ɗi ba wanda aka saba ɗaya 12 to idan ba ta yi ba za a ba zan ba ta kara sigari ta shan 3 baka duba mai MC 40 a sake ta kake gani ba da koyan bayana ba to wallahi ke ba da koyan
da saura ka ji ma ari ne sun ce da saura ba ta da masoya 12 to ku ta me gayya mai aiki na masoyan da addi to ko masoyan da addi su ga mu hela wanda masoya ke da alama ta nuna alaka duk masoyan da addi duk masoyan da addi da Allah ya tafa mu duk masoyan da addi ya tafa mu to kun san wani abu a nan zan da tun mai so na wallahi idan ba ba so na in na yi wasan dan bazawara nake zan zuba kai na kasa zan kirga ni goma ma zan kirga in da ba ku zuba mun ba ni dai fa ka kirge kai ƙarya kake mugu kai bari ma ni ba kuma ture kai wannan yaran to na ke zan kirga kai na goma in da ba zo ni an ajiye min abin arziki ba toro Alhaji Allah ne rayi alƙara arziki ko ya baka al'arubaka ko ya baka bayyana ba duba mu kai ka zuba wata kasa bayyana ba wallahi ba ta mudu ba zan ki ga goma Alhaji ya ba ta mudu ba ni da ce ta mudu ba to Alhaji ya ce dole sai na yi wasa akan kulo fa Alhaji da dole sai ne wasa ran kai da ya samu kimanin kudi naira 50 ya ce ka ya kamata an ce ne an fuzo mun naira 50 yau wata shi ke da yan mata duk kudi ne sai ta ƙara min kiɗa su ɗan tashi suna rawa saboda a wuce ta kai ƙara min ƙarfin kiɗan nan naka. To ku dinga kamar ko kuna jin koshi da ake aina har ka ce ta zo da haka. Dama sai da dan Allah in dai kuna so a yi wasan girama ku je ki saba sai ku yi baya. Sai an yi baya in da ana so a yi wasan girama sai an yi baya kun san ba na son bari saboda ina ɗan buɗa ne a ran. Ke ina za ki je? To karɓo wacce wannan yarinyar taso ke sun ci amana ta taso fito jama'a ku yi haƙuri an yi kuskure ɗaya wannan yarinyar ta ɓuya zo nan zo ɗaya tashi zo ƴan kallo yarinyar na ina so ta tsaya a haka ko kuma ke min haka a haka za ki ja zo nan yaki Alhaji ya ce ta ne inda mu gani ko ba wati 20 yana da alhaji ai to Alhaji ai ya fi karfin haka alfarma ce ko tun ce da barkacin alhaji to za mu fara wasan dirama kamar yadda aka saba amma kafin mu fara wasan dirama mu fara yin interview kamar yadda aka saba ko mu fara dirama wanda kuke so to sun ce dirama to yanzu dirama ke fito za mu fara yi akan kasar mu ta Nijar za mu fara kurara Nijar an wasu yan Nijar kai dija dan cibe ma kamun kwararo inda dole ma ya kamun masai wallahi cikin kansa su